wasan nan ka karfe nawa ne? Ina ma maganar waye? Da matsala da Allah. Duba irin farin cikin da yake ba. Ai tun da kake gidan na haka wallahi ba kira ba. In azumin nan ya kusa ana ba ai. Sai ka shiga musu wallahi. In dan ma ga kana ne. This is the way I wanted to be. Ko baka san me ake kai ma wallahi. What? Yeah. Who is that now? I've been a criminal. No. I've been a criminal. No. No. Dubu takwas a wannan damar ba da ka zai nan ba kai ba ya bari jin ka. Wallahi ka ce ka so shi.